Ga musulmi 'yan arewacin Najeriya, ɗaiɗaya rana za ta yi daidai da ranar Lahadi shekarar 1753, wato ranar da aka haifi Shehu Usmanu bin Fodio. Shehu Mujaddadi an haife shi ne a wani wuri da ake kira Marata a cikin ƙasar Galmi. Shehu Mujaddadi an fi sanin shi da sunan shi na Fulani, wato ɗan Fodio, wanda aka yi mishi lakabi da shi sakamakon ilimin addinin musulunci da ya zurfafa. Shehu Usman bin Fodio yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya wato ainihin albarkaci ɓangaren Najeriya, wato ainihin Najeriya ma gaba ɗaya da kuma wannan ɓangare da samun shi. Babban mamaki bane ya zo a cikin hadisin Abu Dawud cewa bayan kowace shekara 100 Allah subhanahu wata'ala zai tayar da mujaddidi, ma'ana wanda zai miƙe ta jadidin addini a riwaya wadda Abu Dawud ya kawo. Shehu Mujaddadi ya yi karatu mai zurfi a rayuwarsa kafin ya kai matsayin shehu, domin ya bi malamai da dama tun daga kasar Nijar har zuwa wasu yankuna na Sokoto. Daga bisani shehu ya yi karatu a wajen mahaifinsa shi Muhammad Fodio. Bayan ya yi karatu, sannan ya yi karatu a sauran wajen malamai da yawan gaske a cikin kasan Gobir. Akwai su Muhammad Bindiyo, su Abdurrahman Dan Hamada, sai Banduri. Daga bisani yawon karatu ya bar shi bayan ya kai ɗan shekara 20 ya tafi koma Agadas domin zurfafa harkan karatunsa. Sakamakon ilimin da Mujaddadi Dan Usmanu ya yi, ya fara yawon ilmantar da al'umma, saboda a wannan lokaci al'umma na fama da karancin ilimi da bin wasu addinai na maguzanci, da kuma yadda musulman wannan lokaci suke surka addinin musulunci da tsafe-tsafe. Akan haka Shehu Dan Usmanu ya rubuta littafinsa ta farko a Ihya Usna wa Ikma'u Bid'a, wato littafin da ya fara yi wanda ya fara faɗa da dukkan bidiyoyin da ake yi a ƙasashen Hausa gabaki ɗayanta. Wannan littafi ita ce na farko wanda Shehu ya yi zafi ya yi kuma tunani cewa dukkan waɗansu abubuwa da mutane bidiyoyin da ake yi a ƙasashen Hausa gabaki ɗayanta. Sun yi ƙoƙarin tajdidi na addini, wato tsarkake addini daga miyagun ɗabi'u da miyagun al'adu da miyagun aƙidodi. Bayan ya yi nisa da karatunsa ne a lokacin ya ci gaba da kiraye-kiraye na addinin musulunci ga al'ummomi da kuma shugabanni na gudanar da mulki na adalci da gaskiya da kuma da wasu miyagun al'adu waɗanda aka san ana yi a wannan ƙasa. Akan haka ne ya samu ƙalubale kwarai da gaske ga sarakuna na wannan lokaci. Shehu ya yi ƙoƙarin haɗa kan al'ummar Hausawa da sauran ƙabilu na wannan lokaci don tabbatar da addinin gaskiya da kauda jahilci da zalunci ga al'umma. A sakamakon haka ya sa Shehu ya shiga jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Lokacin ne aka yi mubaya ga Shehu a matsayin ne shugaba kuma mujaddadi na addinin musulunci, wanda mutum na farko da ya fara mubaya gare shi shine Abdullahi Gwandu, wanda Abdullahi Gwandu a Mallam Abdullahi kanin sani. Bayan ya mubaya sannan dan shi Abdullahi Muhammad Bello shi ma ya mubaya. Haka kuma sai akwai aminin shi kuma shaƙiƙin shi wanda ake kira Umar Alkammu, shi ma ya mubaya gare shi a wannan lokaci. Domin samun cin nasara mai ɗorewa, Mujaddadi ya raba wa malamai da suka bi turbarsa na jaddada addinin musulunci tutoci a matsayin wakilai ko sarakuna na addinin musulunci. Akwai yana da sauran malamai kuma suka dinga kawo mushi cappa, suna kawo mushi mubaya daga sauran dukkan kasashen Hausa. To waɗannan malamai da suke zuwa su ne kuma suka tattaru, Shehu ya dinga ba su tuta domin su je su aiwatar da jihadi a cikin yankin kasashensu. Bayan jaddada addinin musulunci, Shehu ya kasa haɗaɗɗiyar daular Usmaniya mai masarautu fiye da 30 gida biyu. Domin sauƙin gudanar da mulki, Sokoto da take gabas tana kula da masarautu kamar Kano, Katsina, Adamawa da Zazzau. Gwandu da take yamma, inda ya sanya ƙaninsa Abdullahi ya yi sarauta, tana kula da masarautu kamar na Kwantagora, Bargu, Bidda da Ilori. Shehu ya yi haka ne don waɗannan masarautu su ci gaba da taimaka masa wajen yaƙin da yake yi na jaddada addinin musulunci da kare al'ummar musulmi daga irin halin da suke ciki na bin addinin maguzanci. Lokacin an raba bangare biyu, gabas da yamma.
wanda yake bangaren gabas a sarki musulmi Muhammadu Bello a lokacin yana cikin waziran shi dan hodiyo shi ke kula da bangaren gabas wanda yake da hedikwata a Sokoto, wanda daga nan har Bauchi shi ne ke kula da wannan da kuma wasu bangare na cikin wajen Najeriya. Kama da yadda bangaren yamma shi kuma Malam Abdullahi wanda yake shine wazirul akbar, babban waziri na shi Usman dan Fodiyo ga wannan lokacin, shi yake kula da bangaren yamma wanda ya tashi daga Budinga har zuwa Ilorin har zuwa cikin Burkina Faso zuwa Mali zuwa bangare na Senegal da wasu bangare na wajen Najeriya, Benin Republic bangaren wasu bangarori wanda ba cikin Najeriya ba a hali yanzu. An yi wa Shehu mubaya matsayin sarkin musulmi na farko a daular Usmaniya da ta kunshi kasashe da dama ciki da wajen kasar Hausa. To daga nan shi kuma shi Usman da ya zauna don ci gaba da rubuce-rubuce da tsare-tsaren jihadi, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi rayuwa ta yana da shekara 63 kuma Allah ya anshi rayuwa ta a nan cikin Sokoto, kuma dalili dan sa Muhammadu Bello da ce ya dawo tare da shi, ya ce bai dawowa sai ya ga wani irin tanadi ya mai na dawo ya zauna, sai gina mai gida hubbari ga hubbari gida na inda yake da dakunan mata ne gaba ɗaya da kuma masallaci tare da shi. To shi wannan masallaci na Shehu Usmanu shi ne masallaci na Shehu Usman dan Fodiyo wanda ɗan shi sarki musulmi Muhammadu Bello ya yi mishi lokacin da ya taso daga Sifawa ya zo na Nanga. To abinda an ma'ana kubbari gidan kaburbura, gida wanda ya tara kaburbura. Wannan gidan na mujaddadi Shehu Usman ta gama da hullahu bi rahmati amin, gida na wanda yake babban gida na, kuma yanzu akwai zuri'a ce daga ciki, amma dai gidan kaburbura aka ce mishi. Kuma bai wuce shekara 2 nan Sokoto ba Allah ya kawo mai rashin lafiya, kuma Allah ya anshi abinai. Tana aka kai su sun zama tana aljanna ga zuma duk da madara. Allah ya ji kan Shehu da rahama ya sakanta masa da kyakkyawan sakamako. Murna akwai